Kai, gaskiya soyayya da wadda ba ta jin Hausa, mai jin Turanci gaba ɗaya wahala ne. Ta ya za a ce ni da na je wurin budurwa kwana 4 na gama rak, na riga na sace zuciyarta sai yanda na yi da ita, amma ita wannan gaba ɗaya daga na zo ta fara magana na ce mata ni dai hear Hausa, sai I know dai hear Hausa. English simple. To gaskiya ni ma yanzu gaskiya idan ba za ta ji Hausa ba, soyayyan nan a kyale ta, a bar soyayya. Ko za a zuwa wannan Allah ya kawo ta bari ta zo. Ba dole sai Turanci. Wai dinka wahala ina bin hanya sai ba za ki koya ba. Hey babe. Wani babe. Wani babe, ki Hausa kawai fa in za ki Hausa, in ba za ki Hausa ba gaskiya sai dai kowa ya san inda zai yi. Babe, what's this now? Babe, you're stressing me with this Hausa. You know I don't understand Hausa. Babe, I've told you time without number to just learn English. What's so the English is so simple. Just learn English. Yayi, so simple kuwa. Inda ni ma ai gashi na fara kokari. Kalmomi nawa na iya. Kin san zo mu je? Zo mu je. Kin san zo mu je? Yes, I know zo mu je. You know zo mu je? Yes. To bari ki ji. Yau tun da garin Allah ya waye, ban ji wani abu mai daɗi ba wanda ya faranta mu rai kamar muryanki. Babe, I don't understand all these things you're saying. I don't understand. Kai, daga ta tsaya. Ni fa kin ga soyayyan nan kawai a batta, ba zai yi in ta wahala ba. Sai an jima kin ga tafiya na. Ko ki koyi Hausa, ko ki wannan. Babe, zo mana zan koyi Hausa kadan.